girma mahaliccin dukkanin halitta, kyautukan salatai da mukaman girma, amincin Allah da tsira su ƙara tabbatuwa ga shugaban halittun Allah gaba ɗayanmu, annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Haɗaɗɗen Media Center, kamfani mai tasiri wajen gabatarwa na daban-daban, suke gabatar da wannan album mai taken Zakin Gwarzo. Zakin Gwarzo maulan mu Shehu Abdul Jabbaru, makiyanka dole su ganka dole su barka, ka zame musu ciwon idanu. Zakin Gwarzo maulan mu Shehu Abdul Jabbaru, makiyanka dole su ganka dole su barka, ka zame musu ciwon idanu. Zakin Gwarzo. Ya Rabbana kai mana wannan dan girman manzanka manzo na sayyidi. Mu rausaya mu yi ta yaban annabi ko me za a ce, manzo na sayyidi. Mu yi tafi mu yi murna a faɗa mun haukace. Hakika Allah mai girma da izzar mulkin sarautar bayinsa ya faɗa cewa shi da girman zatinsa na kaɗaita yanayi wa annabi Muhammad ma'aikinsa hidindimun yabo, gaisuwa da salatai, sannan mala'ikunsa ma masu girman isa suna yi wa annabinsa salatai. Sannan sai Allah ya kira sauran bayi duka ku dinga yin salati da yabo da hidima zuwa ga babban bawansa annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Zakin Gwarzo. Ɗansa har matar shi, bayan wannan shi ma akwai wanda mala'ika ya rene shi. Kai ƙarshen magana da shedan kun san matsayin shi, da ya tabe ya girman kai shi ma tintini ya hallaka. Sanadin haka ake gabatar da wannan ingantaccen album mai ɗauke da ƙerarrun yabo na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da kuma mabiyansa da suka samu yabon Allah a kansu, ma'ana datattun da suka samu darajar sahabbai na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taken wannan sabon album Zakin Gwarzo, shiryawa haɗe da ba da umarni Ibrahim S haɗaɗɗe. Zakin Gwarzo, Zakin Gwarzo an gabatar da yadda kokarin gwarzaye ke gabatuwa wajen yin hidima ga fiyayyen halitta. Wannan kuma daga irin kokarin shugaban ɗariƙar Qadiriyya ke gabatuwa Sheikh Abdul Jabbar Kabara. Kokarinsa da yaɗa hidima da yake akan ƙaunar shugaban halitta annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mai tsira da amincin Allah a gare shi. Allah ya ƙara mana himmar hidima ga annabi a ko'ina, a kullum, a koda yaushe. Zakin Gwarzo. Wannan sabon album mai taken Zakin Gwarzo zai fito ranar hattama. Zakin Gwarzo, Zakin Gwarzo.